We are happy Independence Day. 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 We are happy Independence. Waƙar mu a yau Ithab Test yasa mu muke yin post test ranar 'yancin kai all test. Mata da maza na yin murna is freedom day, dole mu murna. Independence big day ne guna 15 boys mun ɗau wanka yau. Za mu je murnar independence a yau, za ta haɗa ko a ina ne yau. Waƙar ma ni ne zan muku yau, kun ji ta yi daɗi to sai ku yaban independence ne. I hope kun gane ranar 'yancin kai ka gane. All 'yan Najeriya gaba ɗaya ne za mu yi murna ko a ina ne. Ku ba mu hanya mu mun yi gaba, za mu je da tutar mu gaba gaba. Za a bar mu a baya ba, mun yi gaba sai kun zo mu dai mun yi gaba. Mun yi gaba sai kun zo mu dai mun yi gaba. Independence Day. We are happy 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 Independence. If you refuse, you will still confess. Yau ranar ce we are doing this. Agaji hip hop mu ne a defense. Alayra local government we are the best. Shi yasa ake zancen mu a face. Na hango su mata da maza sun doso nan. Lallai kam akwai casu fa anan, za ta fashe lallai fa a gunnan. Yan boy ne ni ma din ina nan. Ni ma din ina nan. 15 boys su ma din suna nan. Na hango su a gurin nan fa yau lallai kam da akwai jarfa. Da akwai jarfa za a yi casu a gurin nan fa, sai kowa ya gaji da rawa fa. Mata da maza ku yi dansin fa, domin yau ranar murna ne. Birni ƙauye duka yau din ne, a shekara 1st October ne. 'Yancin kai celebrating ne, celebrating ne. 'Yancin kai celebrating ne, mana. We are happy Independence Day. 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 We are happy